tasarifi nan take. Tasarifi nan take za ka yi shi kuma nan take dukiyar za ta sauka ka ɗauka ka ci gaba da sungullolinka. Daloli ne za ka same su ko na naira ko na sefa ko wanne kalar kuɗi za ka iya fitarwa, kawai niyya ake buƙata. Zan yi niyya, zan yi tasarifi da niyyar ina son dala 100,000 ta fita, za ta fita. Kowanne kalar kuɗi ne za ka iya aikata shi, za ka mallaki kuɗi dala miliyan 100, dala miliyan 100. Insha Allah wannan asiri sadidan ne, kalfiyan ne. Duk da ba wasu kuɗi ne waɗanda za a ce sun kai sun kawo ba, amma dai ko ka fitar da naira miliyan 100 ko dala miliyan 100 ko sefa miliyan 100 ko lira ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit, kowanne kalar kuɗi miliyan 100 za ka fitar da wannan asiri mai albarka. Kuma wannan asirin gaskiya mun yi bayani a kansa kusan watan da ya wuce, ko in ce kusan wata 2 da ya wuce, kuma alhamdulillah mutane da yawa sun yi wannan asiri kuma sai san barka. Sosai kuwa, saboda akwai ma wani mutum da ya saka mu kai masa wannan aiki, mutumin ƙasar Togo ne, kuma an yi aiki kamar da kuke gani gashi nan dala na miliyan 100 ya sauka insha Allahu. To muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi, da masu yi mana fatan alkhairi, da masu yi mana kyaututtuka. Muna godiya sosai sosai, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Tewan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen ƙasar Congo, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahuran asiri, amma kafin nan sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta da za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Wannan asiri ne wanda za ka saukar da kuɗi har miliyan 100, ko na naira ko na sefa ko na riyal ko na euro ko na cedi ko na pounds ko na ringgit ko na lira, kowanne kalar kuɗi za ka saukar da kuɗi miliyan 100, ko na dirham ko na rufi ko na riyal, kowanne kalar kuɗi za ka fitar da miliyan 1 miliyan 100. To muna godiya sosai. Yadda ake yin sa shine za ka je ka siyo turaren ka na wazanon guda ɗaya, turaren wazanon guda ɗaya, sai kabdul malu guda ɗaya. Za ka siyo su dukansu original, akwai manyan akwai ƙanana. To manyan za ka siyo dukansu, za ka ga an rubuta modin ɗin Saudiya a jikinsu. Sai ka zo ka samu ɗakin ka mai duhu guda ɗaya, sai ka samu ƙatuwar ƙwarya guda ɗaya, sai ka juya wa'annan turaruka duka guda biyu. Sabuwar ƙwaryar nan sai ka sa faifai ka rufe ta, sai ka dawo gefe, sai ka fara lazumin ka na ajibiya kun fayakun wal jinnu, ajibiya kun fayakun wal jinnu, ajibiya kun fayakun wal jinnu. Za ka yi wannan lazumi adadin miliyan 1 kasal. Ka tabbata ya kai miliyan 1, kuma ka tabbata bai wuce miliyan 1 ba. Yawa 110,000 shine miliyan 1. In ka kammala sai ka buɗe wannan ƙwaryar nan take, za ka ga wa'annan kuɗaɗe kamar yadda ka gansu, mu ma haka muka gansu a cikin wannan ƙwarya. Bayan mun kammala wannan aiki sai ka ɗebi kuɗinka ka je ka ci gaba da sungulloli. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.